ina fata gwamnatin jihar Kano za ta gaggauta zama tare da Sheikh Aminu Daurawa a warware wannan matsala a dawo da shi ta hanyar yadda zai dauki wannan matsayi don ya ci gaba da gudanar da al'amari na umuni da kyawawan ayyuka da hali da mummunan aiki. Al-Fawzan TV tashar al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan tasha ta Al-Fawzan TV. Yau zamu ce alhamdulillah alhamdulillah domin kuwa shedanin da ke son shiga tsakanin kungiyar Hizba, jagoran babban komandan kungiyar Hizba Sheikh Malam Aminu Daura da gwamnan jihar Kano Abba Gida-Gida, lalle kwanan shi ta kare domin kuwa an samu sulhu tsakanin wa'annan manya-manyan dakarun mutane guda biyu. In dai ba amince ba, Sheikh Malam Aminu Daura ya harzuka, ya hasala, ya ajiye mukamin sa na komandan Hizba sakamakon martanin da shi gwamna ya gabatar. To yanzu dai manyan mutane sun shiga magana kuma an samu sulhu alhamdulillah da yiwuwan wannan malami ya dawo kan kujerarsa ba da dadewa ba. Ku saurari mataimakin komanda, ku ji abin da yake faɗi. إن الحمد لله وشكر الله وثناء على الله وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وموالاه ما ميكو قدياك الله دا سلاة النبي سلاة أمين شي سكاة تبتا أقريشي كمان إن دا كتن بيا مالا سالس بزنقو كاسن شي أبو ونسائن إذا آكا شي متون كل مباية شكاة دي ميجن ما وقمنا الله يكارا مسا البركة الله يساكا مسا الخير يجي من زونا دا شي ياكا جي من أبو وما سكو ما ستبزوشي وإنما قانو دي دا أبو واني دا بأفهم شي سبا kuma shedan ya shiga ya tarawa a ciki wanda shi ma yau alhamdulillah babban komanda janar na Hizba Sheikh Imam Amin Ibrahim Daurawa shi ma mun zauna da shi. Abinda nake bada albashir insha Allah kulliya za ta biya ta kudin sabulu kuma da izinin Ubangiji an take wayan shedan. Wannan abu ne da ba mu so a Kano ba, kullun abinda muke so gani gari ne na addini, gari ne na musulunci, gari ne da aka tashi kaka da kakanni masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma gaskiya wannan aiki da ake ana yi dan Allah dan a daga mata Kano dan a taimaki mai girma gwamna da izinin Ubangiji jama'a za ji albashir mai dadi insha Allah. Kuma daya daga cikin trustee ya magana akan muhimmancin haduwar al'umma. Wannan kungiya ce mai albarka mai kira ga haduwar al'umma. Yanzu ga yan Cameroon sun zo, kungiyoyi ne daban-daban a Cameroon amma na ahlus sunna, amma suka hada kai suka zo nan don su hada kai da yan uwansu ahlus sunna na Najeriya su saurari irin wannan karantarwa. Akwai kungiyoyi daban-daban na ahlus sunna daga Nijar, akwai kitabu sunna, akwai ihya'u sunna, akwai ahlus sunna wal jama'a, sun zo gaba ɗaya lokaci guda don su haɗu da yan uwansu ahlus sunna. Kungiyoyin sunanta daban-daban amma kuma manufarsu guda duk ahlus sunna ne wal jama'a. An zo an haɗu kan manufa guda. Menene zai sa a wannan ƙasa ta mu Najeriya waɗanda suke kiran kansu ahlus sunna amma a zo a haɗu wai tsoron me suke ji da ba sa son a haɗu? Alhalin da su ne suke ce a zo a haɗu. Tun daga lokacin da aka haɗu akwai wani loga, akwai wani kira da in ba ku manta ba kullum sai an ce banda tsoro jama'a. Amma daga lokacin kuma da aka daina yanzu ka daina jin irin wannan a sai kenan har da tsoro yanzu a ciki. To mu dai ba ma tsoro, muna son kowa ya zo mu haɗu. Na ɗaura ne akan maganar shugaban kwamitin da daga nan kuna jin banda tsoro a sai ba mu ake gaya ba, jama'a sa ne ga sun ji tsoro saboda za a zo haɗu. Saboda haka ya kai ɗan uwa banda tsoro zo mu tafi. In muka haɗu ƙarƙashin Alƙur'ani da Sunna me zai cinye ka, me zai same ka? Sai ma ci gaba. Kuma wallahi a cikin jama'ar su akwai wanda har yanzu abin ya dame su kuma suna so a haɗu. Kuma duk yadda kai yanzu wallahi babu wanda zai sake cewa wani ɗan tawaye wannan ɓangaren ko ka ce ba za ka bi wani sallah ba, an wuce wannan. Saboda haka an samu ci gaba mai yawa. Mu ne yanzu muke ce a zo a haɗu, kai kuma kana cin kowa ya tsaya inda yake. A sai akwai tsoro tare da kai. Saboda haka ƴan uwa mu ashire muke a zo a haɗu ƙarƙashin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ko ba komai
ka ganni ka sake fuska ka ji dadi ka samu ladan sadaka in ganka in samu ladan sadaka in hangi yan uwa muna tare me bi wannan ba wai sai ka zo mun hade komai da komai an tafi ba yau muna wannan wa'azi idan da zaka turo da wakilai guda biyu ko uku a ga fuskar su a wannan taro mu zauna a yi taron a tashi lafiya an hadu ko ba hadu ba in kai kai taro ka gayyace mu tura mutum biyu ko uku a zauna a hadu a tattauna an hadu ko ba hadu ba kana gudanar da makarantunka kana gudanar da masallatanka amma dai an hadu a principle an hadu a fahimta in za mu yi wa'azi ba za mu sanya wani abu ba kai ma kar ka sanya ya zama muna irin wannan taro me ma zai hana ka zuwa ina son gaya muku tun daga ran da aka rabu ko suka rabu ko suka gudu babu wani taron da muka yi da ba rubuta musu na gaje su ba babu shi akwai ran da na rubuta ta takaddan ma aka rasa wa zai karba shugabannin mu na Jos kuna nan nace ku tsaya sai kun tabbatar da kun ba su wannan wasiƙa Allahu akbar aka ba su wannan wasiƙa saboda haka har yau babu wani takaddar da suka rubuta na gayyata ko su ɗaya ne suna gayyatar babu shi da mu da su wa yake son a hadu mu ne saboda haka ɗan uwa muna fatan Sheikh Yakubu Musa yayi bayanai da yawa mun ji kuma har yanzu muna ƙara roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara hada kan al'umman mu kuma ɗan siyasa ba su da tabbas kasu rode ka wannan ɗan siyasa a nan Najeriya yace gaya ni yace shugaba bari gaya muku ni ɗan siyasa ne ce wallahi wallahi ina ran zama da Allah ba ma son ku hadu kuma in kun hadu tashin hankali ne gare mu saboda haka muna da hanyoyin mu na dabarun da zamu ga cewa ba ku hadu ba mun san yadda muke zagawa mu ziyarci kowa nace a tafiyan nan ina tabbatar maka yace ba za ku hadu ba ba za mu yarda ba a sai kenan in ka ga ba mu hadu ba akwai waɗanda suke zagawa da ba sa so don su dauki dawainiyar waɗansu saboda kar hadu to mu dai mun ce a zo a haru inda gaske ne ba ƴan siyasan da suke bayan ka suke zuga ka to ka zo mu haru don mu nuna musu cewa abin da suke ba gaskiya bane saboda in an haɗu su akwai wasu maslaha da bukatar su ba zai biya ba kuma wallahi in dai kana aiki don Allah kar ka damu ko wata gwamnati bata kasance tare da kai ba a yau dai a Najeriya in kana yi don Allah wallahi sai Allah ya kawo mutanen kirki amma gwamnatin ba tare da gwamnatin ta sani ba su zo kuma suna taimakon ka suna taimakon addini kai dai yake don Allah sai Allah ya hore maka mutanen kirki a gefe su zo su dauki dawainiyanka ba tare da ka sanya wa kanka wani matsala ko damuwa ba Allah ka ba mu ikon don aiki domin ka Allah ka sanya albarka kuma ka mana jagora don haka insha Allah ina nasiha ga manuma duk wanda ya zauna a kujera ya yi kira saboda Allah kuma ya ji tsoron Allah kuma ya yi nasiha saboda Allah kar ya damu da zargin duk wani mai zargi kai don Allah in kai don Allah Allah madaukakin sarki zai ƙara taimako Allah ya sanya albarka Allah shi mana jagora ba fada eh sannan ba fada ba tashin hankali ba komai eh to lalle kayi tuni mai kyau da ka yana cikin abubuwa da muke ƙara jan hankali in an zauna to kuma mu yi wa ƙasa addu'a ƙasar mu na da hakki mu yi addu'a an shiga cikin wani hali na tabarbarewar tsaro an shiga wani hali na ainihin wato hawan farashi an shiga wani hali na karewar tattalin arziki kowanne mu ya dubi abin da ya kamata yayi don tuba zuwa ga Allah shugabanni su yi adalci su ji tsoron Allah a ja hankalinsu a yi musu nasiha akwai nauyi a kansu na shugabanci su ji tsoron Allah idan sun ji tsoron Allah Allah zai gyara mana lamura sannan a ja hankalin al'umma su yi ta tuba zuwa ga Allah sannan ina kira ga gwamnoni da sauran wurare da yawa da suka assasa wato wurare na al'amru bil ma'ruf irin wuraren hizba da abin da ya kama da haka ku ji tsoron Allah ku ba su cikakken haɗin kai don a samu zaman lafiya irin abubuwa da yake faruwa a jihar Kano mun saurari Malam Daurawa mun saurari jawabai na gwamnatin jihar Kano akwai bukatan a yi taka tsantsan a zauna a nitsu a dubi menene zai iya zamanto maslaha ga al'umma kar ku manta mu ne al'umma musulmi a arewacin Najeriya muka ce za mu yi shari'a da littafin Allah
zamu bi alqur'ani zamu bi sunna to a duk lokacin da kuma aka kakkafa irin wayannan wurare to akwai bukatan a zauna da su a dubi irin abin da ya kamata a yi don karfafa gwiwar umurni da aiki mai kyau da hani da mumuna don saboda irin wannan ne Allah yake taimakawa yake tausaya mana a samu zaman lafiya in an ga sun yi kuskure ko sun yi wani abu ba daidai ba a ja hankalinsu a gefe ta hanyar yadda za a nusar da su a gwada musu ga abin da ya kamata ku gyara ga abin da ya kamata ku gyara kada ya zamanto suna iya kokarin su amma a fito cikin media da wurare a nuna musu wani abu da zai tozarta su ko ya nuna abin da suke yi din nan ba daidai bane in za a musu gyara ayi gyara da hikima su ma muna fata in sun ga abin da ba daidai ba tsakanin su da gwamnatoci a dauki matakin hanyar da za a zauna ayi nazari a bada shawara ta yadda za a samu maslaha cikin sauki ina fata gwamnatin jihar Kano za ta gaggauta zama tare da Sheikh Aminu Daurawa a warware wannan matsala a dawo da shi ta hanyar yadda zai dauki wannan matsayi don ya ci gaba da gudanar da al'amari na umuni da kyawawan ayyuka da hali da mummunan aiki ina fata shi ma Sheikh Aminu Daurawa zai yi hakuri a dauki irin wannan matakai sauran jihohi da ake da irin wannan a ƙara karfafa al'umma da suke umurni da yin aiki mai kyau abinda Allah yake so ya gari shine in ya baka sarauta allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar walillahi aqibatul umur idan Allah ya baka dama to ka tsaya kaga cewa ka karfafa irin wayannan ainihin wato wurare da ake karfafa taimakon addinin musulunci ina fata dukkan malumanmu da za su je su wakilce mu a irin wannan wurare su ja hankalin masu mulki su yi musu nasiha da hikima sannan kada ku shiga maganganu na siyasa kai tsaye ku rika tuntuban kungiya mai matsayinta mai